أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين ومن اتبعه إلى يوم الدين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته jama'a yau mun zo muku da bayani a game da fassarar mafarkin matattu kashi na biyu. Jama'a kada ku manta ku danna mana alamar subscribe sannan ku share ku like sannan ku danna alamar ƙararrawa domin in mun sa sabon bidiyon mu ku samu bayani. Mutumin da ya yi mafarkin matacce a siffa mai kyau gashi ya ɗaura kaya masu kyau, wannan mafarki nashi yana nuni ne akan kyawun ƙarke na wannan mamacin. Sannan mamacin ya mutu akan kaɗaita Allah. Sannan mutumin da ya mafarkin matacce ya rayu gashi kuma a masallaci, wannan yana nuni ne akan samun amincin shi daga azaban Allah. Sannan mutumin da ya mafarkin yana ta rungumemeniya da matattu, suna ta cuɗanya da matattu, wannan mafarki nashi yana nuni akan zai yi wata tafiya mai nisa. Sannan mutumin da ya yi mafarki wani mamaci gashi yana dariya sannan yana kuka, wannan mafarki yana nuni ne akan wannan mutumi ya mutu ba a game da addinin musulunci ba. Sannan mutumin da ya mafarkin mamaci fuskan shi ta yi baƙi ƙirin, wannan mafarki yana nuni ne akan zai mutu yana kafiri. Allah ya tsare mu. Sannan Malam Ismailu Al-Ash'asi ya ce mutumin da ya mafarkin mamaci yana sallah, ya miƙe yana sallah, wannan mafarki yana nuni ne akan shi mamacin a halin rayuwansa ya kasance mai yawan ibada ne. Sannan kuma yana ƙaunan rahamar Ubangiji. Sannan mutumin da ya yi mafarkin mamaci gashi ya rayu sannan yana sallah a gurin da yake sallah lokacin da yana da rai, wannan mafarki yana nuni ne akan kyakkyawan ƙarken wannan mutumi. Malam Abu Sa'id al-Wa'izi ya ce mutumin da ya mafarkin ya ga mamaci ya rayu, wannan yana nuni ne akan gyaruwan al'amarin mai mafarki da tabbatan farin ciki ta inda ma baya zato. Mutumin da ya yi mafarkin wani mamaci yana ba shi labari a game da wani al'amari, to wannan labari da yake ba shi haka yake, domin shi mamaci baya ba da labari a game da ƙarya. Saboda mutumin da ya mutu baya magana, in zai faɗi magana to gaskiya ne. Sannan mutumin da ya yi mafarkin mamaci gashi da kambe ko kuma kayan ado ko zobe ko dai wani abu dai da zai yi ado da shi, ko kuma sai ya ganshi ya zauna a kan gado, wannan mafarki yana nuni ne akan kyawun majuyan wannan mamacin. Sannan mutumin da ya yi mafarkin mamaci ya ɗaura tufa kore, wannan mafarki nashi tana nuni ne akan mutuwarsa za ta zamo nau'i ne daga cikin nau'o'a na shahada. Sannan mutumin da ya yi mafarki mamaci ya zo ya saki fuskan shi, sai dai bai yi mai magana ba, sannan shi bai shafe shi ba, wannan mafarki nashi yana nuni ne akan yardansa a game da sadar da wani al'amari na aikin da'a bayan mutuwansa. Sannan mutumin da ya yi mafarkin mamaci yana jayayya da shi, ko yana mai wa'azi da zance mai kaushi, ko kuma yana dukan shi, wannan mafarki yana nuni ne akan wannan mutumi yana mummunan sabo da gaggauta tuba. Sannan mutumin da ya yi mafarkin mamaci ya zama mawadaci, wannan yana nuni ne akan gyaruwansa a wajen Allah tabaraka wa ta'ala. Sannan mutumin da ya yi mafarkin mamaci ya zama talaka, wannan kuma yana nuni ne akan kishiyan hakan. Sannan mutumin da ya yi mafarkin mamaci tsirara ga al'auran shi a waje, wannan yana nuni ne akan ya fita ya bar duniya tsirara daga alkhairi, bai da wani aikin alkhairi. Idan kuma yana daga cikin ma'abota aikin alkhairi,
da gyara wannan mafarki yana nuni ne akan hutu ne a gare shi. Sannan mutumin da ya mafarkin jama'a daga matattu sun tsaya wanda bai san su ba a makabarta, wannan yana nuni akan ma'abota wannan wajen suna cikin tsanani, sannan kuma munafukai suna tare da su. A nan za mu taƙaita muku wannan bayani na fassarar mafarkin matattu. In kuna da ƙarin bayani sai ku bibiye mu a YouTube channel ɗinmu, za mu kasance masu